dace ba. Rubutun labari na soyayya a zuciya kai na rike ba za na barka ba. Ni baki zan bude kalamai zani faɗi, duniyar ka akwai faɗi a cikin ta muke taɗi. Mutunci ya fi kuɗi, zuma ta zarci maɗi, da ɗai mai yin kauɗi shi ake yi wa raddi. Matar aure da wuya zamanin nan, kyawun mace ko muni wannan ba shi ne ba. Rubutun labari na soyayya A zuci ke na rike ba za na barki ba. gani na ci ado taho kalla kai na yi wa shagar gaba matsala. Na aminta auren mu a sashe la, in ka bar ni zan yi zubar kwalla. Ki daina ma bina kina wahala, da ni da ke tabbas sam ba mu dace ba. Rubutun labari na soyayya a zuciya kai na rike ba za na barka ba. To kun ga inda na nufa a zance na, mata komai kamala nake kauna, ita ce ku ta yi shiga bisa sunna, hakika ta ɗauki koyi